Ice on the big. Hey! Allah kana muna tattauna ka gayi ko ma ta rinka kawai so muke da iya turanci ma ni kawai gayi amma abin da nake tunani oh to wai abin da ma kuke tunani za ku zo na kan turanci turanci ne ana kiya ne gayi mun nan ba turanci ai ka ga ne yo dama baka ga yanzu mu an dai harka ta turanci ce mu shikenan kawai mu ba ruwan kai ka iya turanci ne a'a kai kuke ta hauka ni wa turancin nan na iya shi sosai turanci na iya haba ai ko mu da muke shiga gari muna barin gari ba mu ce mun iya turanci ba ku hawa da Allah yanzu idan na ce maka mental me nake ni sai ka iya turancin to babban aboki take ni na shiga gari ne da ana mental ashe aboki ake ba ku san ko ba ku ce mun ba iya turanci ba yanzu mu tashi ko mu shiga binni ku ga yadda zan turance ku So allow me to code Bob Dylan, even though we all dip fast in the beat. We haven't come in to see all going down. So start driving, hear the gospel of truth enough to make you start driving. Baba, yana saboda maka mai da haba ku ta gawa ne tun ku suke da Allah. Wasu wai ba ni tun ku suke. Dan ba su zai kai ɗarin gawa. To kai, wannan ba ku ta gama da shi. Nan da ne kuma ya tashi. Yo ba mu so hada da ya. Amma mai akwai da babu. Allah yake faɗa. mu je can mu zara huta kai zuwa zan yi amma ne to kai rayuwa ai ko ka je kunya zaka dawo wallahi sai ne haba kai dawa ko kun je kunya za ku dawo da ita sai da to baba dai ka sauko yes na rike yes gobe ka zuwa kallon wasan nan ba ni zuwa yau sabida ni kai ni ma na rike na kai yawa because of Come on, Hadi. No problem. no problem no problem no problem What I'm talking about right here, the word of truth is something I'm bringing right to your doorsteps. And for the first time, Abang nak mata kena bacci ka dai sai ba ai bai tafi kudu kai Allah ka kai ba kai ka tashi bacci kai ya bacci yana bacci Oga, look at three people staying there. Let's go and see what happened. Oga, leave them. We just go, Oga. Oga, please, we shall go and see what is happening. You know we are police. Okay, let us go and see. Kai, bisa faruwa ya aka. Oga, wannan ya mutu. Are you killing him? Did you kill him? Yes. Because of what? Because of what? Yes. Okay, all of you are under arrest. No problem. Hey, Oga, arrest.